Amir Piano ya kaddama shi. DJ Amir Piano on the beat. Rasuli ne da ba kamar shi. Maulidi, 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 maulidin Nabiyar Rahmati. Amir Piano ya kaddama shi. A nan ake ta bani har a yau da ni. Yanzu ba amma batun faɗi. Ni fa an fa bani babu adadi. Wallahi Rasul kamar ka babu madadi. Mai girman da babu mai taɓa shi. Mai ɗauke damuwar bayi ya nabi, mai haƙuri da gaskiya da kyautayi. Rasul shi fa baya tauye bayi, a gare mu ya fi kowa jin tausayi. Mu so shi kar mu so
gidan